La, kasa na ɓarar to wallahi sai ka biya ni. Ke, kar ki rena min hankali mana. Baki ga kin ɓata min kaya ba? Ni ina ruwa nan. La, kamare ni wallahi za ka gane kuranka sai na turo maka wanda ya fi ka rashin kunya. Ki je ki turo duk uban da za ki turo, ina nan. Ya na ganki haka Kande? Ki faɗa min waye ya taɓa ki ya taɓo tsiya, waye ya jangwalo ki ya jangwalo masifa a garin nan. Gaya min waye shi. Ba wani ne ya mare ni ba ya ce na turo duk wanda ya isa ya rama min? Yana ina? Yana can baya. Duk uban 'yan daban da na bige a garin nan? Har akwai wani wanda ya isa ya mare ki? Ni dai ka zo ka rama min. Waye! Huhu! Wuya a ina? Wuya a wanda ya taɓa min Kandeta, kutumaccan kai yasa, kai? Ko an jima ko yanzu, ni sarki a gida ni sarki a dawa, ni baƙin biri na kogon kuka, kowa ya leƙo ubansa ya ci uwatar. Kandeta, mu je ki nuna min shi. Ina ne? Nan ne fajen gudo. Waye a cikinsu? Ba shi ba ne. Waye ne? Gashi nan. A'a ba fa shi ba ne. Kai gani nan, ni ne. Kai ne? Ni ne. To in ka isa, ka sake maranta. Kai, ka mare ta? An mare ta. Kutuma shan kai yasa, yehu! Mu muke buge ashe mota ce ta buge, mu muke ɗauka ashe iska ce ta ɗauka. Kowa ya zaburo ku bashi ya ƙaraso. Ni tsautsayi ba a sa min rana, ni yunwa na shi shikin kowa. In ka isa, ka kalli tsabar idona ka sake maranta. Kandeta, mu je gida Allah ya saka miki, wannan shege ne. Ai wallahi ka bani kunya, ashe kurin banza kake yi, a gabanka ya yi min mari 3 amma ka kasa yi masa komai. Ni ma na zalunce shi, na mai da uwa ta cikin riga. Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.